kuma Allah sama yake da duk yadda wani mutum daya daga cikin halittarsa suka wasafta shi suka siffanta shi duk yadda aka siffanta Allah to yafi wani Allah subhanahu wa ta'ala sama yake da komai in kana zancen girma yafi komai girma zatan wa qadaran wa sifatan duk abin da kake gani duniyar nan duniya gaba ɗayan ta da muke gani da dukkan halitta yadda take dangane da Allah subhanahu wa ta'ala kamar fa ɗayan ku ne ya dauki wani dan abu dan kankani ya rike shi a hannunsa kun fahimta ne kaga ya riga yake waye shi ta komai ba inda wannan abun zai san Allah sai dai Allah ya san wannan abun yadda yake hakikata mun fahimci abu to sai yake cewa fi iktharihi wa iqlalihi shi wannan ahadun din min khalqihi irin sifar da zai baiwa Allah ko ya yawaita yabo ko ya karanta yabo to duk ba zai kai ga yadda Allah madauki yake hakikatan ba wannan damirin iktharihi wa iqlalihi na sifar dan adam din ma'ana ahadun min khalqihi ai kun gane sai yadda yake cewa yayi menene bal huwa kama wasafa bihi nafsuhu wa fawqa ma yasifuhu bihi ahadun min khalqihi fi iktharihi wa iqlalihi ay ahadun min khalqihi fi wasfihi lillahi tabaaraka wa ta'ala qad yukthiru fi dhikri sifatihi wa qad yuqallilu wa mahma fa'ala min iqlalihi wa iktharihi fa innahu la yasilu ila haqiqati wasfillahi tabaaraka wa ta'ala wallahu ta'ala fawqa dhalika ma'ana duk yadda dan adam zai yi na siffanta Allah madaukaki ko ya yawaita ko ya karanta to ba zai kai ga ya riski hakikanin siffar Allah da kuma yaban da ya cancanta ba